happy. I'm very happy to be with you today. Dr. Abdullahi ya ce yana farin ciki ya sadu da ku yau ku daliban nan. Because I believe what is the commission for Zaka and Waqf is doing of the tree plantation is incredibly important for every state in Nigeria. Yace wannan aiki da hukumar Zaka da Waqafi ke yi na mura waqafofi daban-daban babban muhimmin abu ne ba ga jihar Sokoto ba ga dukkan jihohin Najeriya. All the trees you plant is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan itacen da aka dasa wata rahama ce daga Allah jalla wa azza subhanahu wa ta'ala. And I'm very happy again. Har yanzu yace ina ƙara farin ciki. Again. Har yau ina ƙara farin ciki. Again. Har yau ina ƙara farin ciki. In kasance tare da kuku waɗannan ɗalibai. In kasance tare da manyan gobe. Da waɗannan ƙananan yara masu tasawa. Because you are the future. Domin ku ne manyan gobe. We thank the Ministry of Finance. Muna godiya ga ma'aikatar kuɗi. This year is HQ million. Na'am. Next year is HQ million. Okay, akan kudin da alƙawari zai fitar domin tafiyar da waɗannan ayyuka na waƙafi insha Allah muna jinjina maka commissioner of finance. Why I'm standing next to the young men because they are the future. Abin da yasa na tsaya gaban waɗannan ɗalibai saboda su ne yara manyan gobe, su ne fatan su jagoranci wannan. Domin su ne za a tarbiyyantar su kawo canji na ƙwarai a wannan ƙasar. Domin su ne za su tarbiyyantar da ƙasar mu Najeriya ta kasance yadda muke so. Yace yana so waɗannan ɗalibai su kasance a nan gaba in sun ji waɗansu sun girma. Doktoci, profesoci ta kowane fan tattalin arziki ne, injiniyar da komai a ce sun martaba Najeriya ta hanyar fannin da suka ƙware. Insha Allah za ku ɗaukaka, za ku ɗaukaka da izinin Allah. Sannan kowane ku ya amince da kansa ya samu siƙa da kansa. Dole kowane ku ya ɗauki cewa shugaba ne a inda ya fito. Ku shugabanni ne. Ku shugabanni ne. Za ku iya ku zama shugabanni a nan gaba. Za ku kasance jagorori masana a fannin sararin samaniya, fannin likitoci, fannin tattalin arziki, fannin kowane ilimi. Saboda ana kimtsawa ku samu shugabanni a nan gaba. Insha Allah. Allah ɗaya san iyakar inda za ku kai. Amma sai da ilimi duk ake samu wannan. Da ilimi. Da ɗa'a da biyayya. Da nuna ƙauna. Da haɗa kai wajen yin aiki. Da haɗa kai da al'ummar da ake aiki domin su. Da tausayawa dabbobi. Har da tsuntsaye masu tashi. Da tausasawa mata. Da 'ya'ya. Da uwayenku mata, kai da kowa cikin al'umma. Sannan kuma ku yi amanna ku sa cikin zuciyarku cewa Allah ya ba mu ƙasar da za ta wadatace mu da kowane gefe. Ƙasa ce wadda ke da addinai daban-daban, al'adodi daban-daban da sauran abubuwa daban-daban, amma kuma yanzu kan muna haɗe wannan abin bai tasiri a kan wajen rarraba juna. God save Nigeria. Allah ka amintar da Nigeria. House. Eh, Allah ka amintar da Nigeria. Ku ce amin. Allah ka amintar da Nigeria. Allah ka azurta Nigeria. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin Nigeria. Allah ka ba mu masana a Nigeria. Masu invention, masu kirkire da komi da komi. Insha Allah. Allah ya saka muku da alheri muna godiya.